kada ka manta kama Yayya TV subscribe, sannan kuma ka danna ƙararrawa ka kai shi all domin samun zafafan shirye-shirye. Assalamu alaikum yan uwa, barkanku da zuwa Yayya TV. Kada ka manta, idan yau ne farkon zuwanka wannan channel, ya kamata ka danna mun subscribe, sannan kuma ka danna mun ƙararrawa domin YouTube su sanar da kai sababbin bidiyo na da zarar na ɗaura. So bidiyon mu na yau, kamar yadda kuka gani a title din, yadda zaka canja wayarka suna daga kaza ta dawo kaza. Amma wayar ka karama ce, zaka iya canja mata suna ta dawo babba. Yana mutum in ya karba ya ce mu ga wayan ka kaza kaza, in ka ce mai kaza ne, in yake yadda sai ka ce to a shiga setting a duba mana. So da farko zaka mallaki setting a wayan ka. Kowa dai ya sai setting ɗin waya, setting dan a kowane waya setting yana zuwa. So gashi abubuwa da yawa zaka gani. Zaka zo ka shiga my phone na farkon nan, kun gani a nan ya rubuta mun device name, wannan waya ta Infinix Smart 5 ya rubuta mun. So zan danna kan, idan na danna kan kaga Smart 5, alal misali baran mayar da shi Infinix Hot 10. Alal misali na mayar da shi Infinix Hot 10. So sai in danna OK. Idan na danna OK, kun ga sunan wayan ya koma Infinix Hot 10. Kada ka manta, idan har ka ji daɗin bidiyon nan, ya kamata ka yi share ga 'yan uwa su gani su amfana, sannan kuma ka yi subscribe. Na gode.